ba dan ka nake da gaskiyar sota tace wai kuma so nake na san ka mun tace wannan ce ta sa na kan zama zautace in zama gani sai ka ce kuma ba ni ba na zabe ka tin cikin yarin tata kai na sani kuruciya da samartata kowane lokaci ganin ka nake fata ban iya goye so ba ban san da zato ba nai dub na tunanin wata rana dai na ji bala dira kan kirjina in bi ta can a toshe can haka zan kwana ba na tsuwa gare ni in ban yi zuba ba kai baiwar yabo ta zo ta suturta ni a zubo min dubu na furta guda waini murkususin da zuciyar ke sanya ni ban taba fargaba ba ban taba tsoro ba dan na san da sannu so zai mun rana kauna za ta sanya tabbas a zatona wata ran za ta bangamo da masoyina rai da rabo ba za su daina abota ba rai da rabo ba za su daina abota ba rai da rabo ba za su daina abota ba ba na ambatan ka da sai na kulle dan ba mai gani a san da nake tsalle nai kuka kamar fitar raina balle ba mai gane mai nake in ba kai ba wata rana na sa Allah yin saurare in juya idan kasar din ya kare masu yabo suna dimauta ni na zare in zama sai ka ce tabbe ba shi ba har ya zama nai da fatar bakina rera shi ko na baiwa iyalaina wani sa'in ta kasa gane rubutu na Allah kadiran muridan ba wai ba annabi sanka ne yake siya bacci na in na tuna kada haka tafi da tunani na tasaucin kadai na dan yi rubutu na masu uba ba za su gane marayu ba masu uba ba za su gane marayu ba masu uba ba za su gane marayu ba dadi na kadai da sirrin begenka annabi na gani a san da nake kuka na hazarto kamar nayi a gaban ka ba fa kama bane bazan kai fanta ba annabi na ganin zubar da hawaye na ti ta diga suna ta narka takarduna cheshe ka kamar ta daunun fashi na soyayya ta sani fa ba ta uwa nai ba annabi na gani a san da nake kyarma matata ta ce da ni ji ya kasu ma amsa ta gare ta da halake nema babu abin da zan yi idan ban yi da kai ba to fa a hankali abin ya fito fili dangi yan uwa abokai da iyali baitocin suna ta samu shiga hali ba ma taruwa idan ba dan kai ba ba ma ambatan ka dan wani ya ji dadi annabi sanka ne ya samu muke kaudi da haka ba mu lamunin ka mafi fadi mi ta fada da waridin da bazai kau ba in ta biyo ni sai ta turnike kirjina in ta turnike ni sai ta bugan kaina kauna in ta turo sai ta nuna ai ta manta ba shiri ba da zato ba ba a so a sannu sannu masoyina tunu muka ba karai gaba daya maulana in ba kai ba ba jin wani bakina wa na sani da zan fada in ba ku ba ku na sani cikin ciki maulana ku na sani ina mayafin goyo na da hada ku wa take rarrashi na ba na yin shiru idan ban ji yabo ba.